lumana. Amma akwai wata manufa a cikin shirin 'yan adawar na wannan karo. Mun san wannan zanga-zanga da za a yi zanga-zanga ce wadda muka ganin kamar tabarma kumiya ce ake sa a naɗe da hauka. Dan in ba shi ba, shi da kanshi Muhammad Usman ya san ya sha ƙasa. Amma an cilasta shi ɗaukar waɗanga matakai saboda bai da halin tsayawa da ƙawawun shi. Saboda haka wannan abu ba shi ba mamaki mu. Saboda haka abinda muka bukata ga al'umma su sani kowa ya ci gaba da harkokin shi na yau da kullun saboda Allah shi ba mu sa'a ƙasanmu ta ƙara ci gaba fiye da yadda ake a yau. Sai dai kawancen jam'in da ke marawa ɗan takarar adawa baya na COP21 ya kira tashi zanga-zanga daga gobe Laraba. Kuma da yake tsokaci a game da waɗannan kiraye-kiraye na 'yan adawa na yin zanga-zanga, Malam Inusa Samna na kawancin ƙungiyoyin farar hula na Convergence cewa ya fa lokaci ya yi na shugaba Muhammad Usman ya farga ya kare mutuncinsa a idon 'yan ƙasa. Da kaga abun kana ga hango cewa Muhammad Usman kaman suna nan suna tilasta mishi shi yasa ya kawo irin waɗanga sanarori da zai kawo jama'a su fara rena shi. Kenan ya kamata da shi da magoya bayan shi na gaskiya na asili su yi hankali su yi hattara saboda su san wanga harakar zaɓe fa ta ƙare kotun ƙoli ta ba da sakamako to duk wanda ya nemi ta hanyar zanga-zanga ko ta da zamna tsaye mutumin ya taka doka kenan dole doka tana ta kashe. Shi ko Alhaji Idi Abdu na kungiyar Rotab nuna damuwarsa yayi a game da yadda aƙidar mu ja ta tsage take ƙara samun gindin zama a tsakanin 'yan siyasar ƙasar inda ya kira gare su na su koma kan teburin tattaunawa domin shawo kan matsalar a cikin ruwan sanyi. Shi da yanzu ya ce duka magoya bayan shi su fara zanga-zanga cikin lumana tun daga yau sai illa masha Allah. Masu iko sun mai da birnin Yaman kamar birnin da ake yaƙi. To kaga ƙasa mai rauni kamar tamu irin wanga abubuwan ba su da kyau. 'Yan siyasa mu kowa mugun ra'ayi gare shi. Shi mai iko ji yake yana da iko yana iya karyawa inda yake. Shi kuma ɗan adawa yana tsammanin in ba shi ba a watsi. To kaga wanga hanyar biyu ai ba su shiri dole ne sai an zo to babu kishin ƙasar. Mahi yawa farti ne mutane gare su ba su da ƙasa inda suna da ƙasa yadda abin ya faru haka sai a nemi maslaha. Yanzu dai abin jira a gani shine ko kiran zanga-zangar gama gari da kawancen jam'iyyun adawa na COP21 yayi a gobe Laraba zai samu karbuwa daga magoya bayan 'yan adawar ko kuma a'a. Sai dai kuma me ake ciki za a iya cewa yanayin siyasar ƙasar ta Nijar na yau na ƙara zafafa lokacin da ya rage kwanaki 3 a rantsar da sabon zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Nijar Malam Bazum Muhammad. Gazali Abdi Tasawa, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.